Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan shine platform ɗinmu sabo kenan, ma'ana step work. Nan gashi nan mun shiga meet ɗina kenan, na shiga wallet, ga withdrawing, ga deposit, ga main balance, ga today income ɗina nan. Annan mun shiga ɓangaren text kenan na aikin da za mu yi na ranar. Gashi nan yau na riga na yi aiki na yau, inda ban yi ba zan yi click. Gashi nan ɓangaren BIP, ma'ana upgrading ɗin account kenan. Ni yanzu ina gidan ziron nan kenan. Yanzu idan za ka yi upgrading ɗinka sai ka sa naira 7,000 ka upgrading. Shine za ka dinga samun text sosai. Na dawo home page kenan, dashboard ba. Na shiga ɓangaren deposit, zan yi deposit yanzu. Gashi nan maximum na deposit 2,000 ne. Yanzu bari na yi deposit. Yanzu nan gashi ya buɗa mana, kun gani. Gashi can nan da akwai account number da waye da suna duk sun fito a jiki. Yanzu sai mu zo mu yi adding balance.